America, the voice of America. The following program is in Hausa. Sashen Amurka yake taimako ga shirin sanadari a kan mitoci da dama da suka haɗa da mita 26 da 26 da 30 da 36 da 42 da 60 da 50. A shi wurin ne jan kuma na jama'a gidajen redon amfani ne da sarauniya da fara'a da nomad da dalon da kuma niyya abu nan gwani.